Ladungwame da dawa bane? Shine alquran shine. Jikan Ladungwame da dawa. Ko ba wani yaro mai dan iyayin nan ba. Shine nan. Shine in ba shine ba shege ne. Ina jin mu kuwa? Wai sani. Gani ya zo ya tattoshe kunnansa da wani abu. Ba jin mu yake ba. Kasimu. Alquran ba ya canja suna. Yanzu kwanaki nan da naje gurin mai shayi nan Karasko naji suna ce mai. Karasko? In ba haka kai ba sunan dan kwallo bane? Sunan danbal ake ga mai. Sunan danbal. Amma dan matan nan mai da miji. Alquran na danbal ake ga mai. Wai shi Allah la dawo ta kuna kwanaki ba ya ka biyo da gudu ba ala barawo. Wai ba jikan nan Ladungwame da dawa. Shine dai wannan ka sani shine. Baya jin mu. Ai baya jin mu. Baya jin mu ko? Ba ga ina ta zazzaro mu. Ya toshe kunnansa. Ai he mun tsinka ya gona. Duk wasu muna bunje da yake. He mun farraka su. Ka ce idan ka san baya ji ne yasa kake ka saki baki kake ta zance. Sai ma kuwa. A tab ai yayi. Wai to na gada yana dauke ba an bude mai shago ba a kwanan magi saboda ya daina. Nan kwanan bagi. Ya cinye kayan. Ya raba mata. Mata? Yana mun mata ma? Wannan aikin sa ne. Shi yasa nan na gashi a gidan gala. Ai mudinka in dai mudinka bin mata ba za ka tare komai ba wallahi. Haka babansa za ka aji. Haka na gansu nan shi da babansa dawo mai yayi suna tsere. Ya daukan mai fuffuken kaza an soya a gidan matarsa uwani mai kanta uwanin ma a lokacin sai da yi mata rashin kunya. To ai bai da kunya. To nan fa kwanaki baban sai dauke kai gidan buredi kai da ya sata masa buhun bulawa so kore shi. Kace sace ita musu. Sace yake yi. Kai wannan gaskiya kai ibli. Mu tafi kawai. Tunda ba jin me yake ba ya tattoshe kunnuwa. Na ga ai kun gama munafincin naku. Ai duk abin da kuke faɗa ina jin ku ba abin da nake ji kun gani. Ba abin da nake ji.